To fa Adam A Zango ya ce wallahi yan na'u sai dai su ci kansu wannan lokacin domin wannan lokacin insha Allah rabbi an yi an gama kenan wannan aure da yasa ake daurawa da shi. Yau ka zama ni ango. Ya ni tuwa na ji zagar ka zama ni ango. Yan na'u. In Allah ya so. Insha Allah rabbi. Ban taba aure da rana da mace. Insha Allah. Ko su waye yan na'u ku fassara mana a comment section. Dadin bayani dai dangane da wannan al'amari da ke faruwa shine a yau din nan fa mun waye gari da labarin cewa Adam A Zango ya sake yin aure. Wannan rahoto ya fita ne kai tsaye daga bakin abokinsa ne. Ai sorry Kaula Habina. Takaice muku dai daga karshe dai mama ta bayyana kamar yadda daga ana rubuta wai Adam A Zango and mama. Wasu mata ko wanda ita ce mama din da ake ta magana ta baya can ko kuma dai ba ita bace wata ce daban. Adam A Zango da ya ce insha Allah rabbi wannan aure da aka daura masa insha Allah rabbi mutuka raba ta kalmin kaza. Yace kuma bai taba yin aure don ya rabu da mace ba. Congratulations Adam A Zango, ubangiji Allah ya sa gidan zamanta ne ta bangaren ka kuma Allah ubangiji ya baka ikon sauke dukkanin wani nauye-nauye na haƙi da ka ɗaukan makanka. To a ƙarshe da ku tsaya ku kalli wannan bidiyon da zan samu ku daga farko har ƙarshe za ku ga har lokacin da aka dan zauna ana ɗaura auren. Yau ka zama ni ango. Ya ni tuwa na ji zagar ka zama ni ango. Yan na'u. Cikin su wannan karan in Allah ya so. Insha Allah rabbi. Ban taba aure da rabu da mace ba. Insha Allah rabbi. An yi an gama. Yan na'u yanzu suna jin labari za su ce an gama ta yi. Ko me za su faɗa su faɗa. Yau dai ka zama ango na. Thank you. Ya Allah kai riko da hannunmu ya Allah ba ta mu ba dan halin mu ba dan dabi'u mu ba ya Allah sai dan sunayenka masu albarka guda 100 ba daya Allah masu albarka Allah kai ne Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim Al-Maliku Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari'u ya Allah albarkacin sunayenka guda 100 ba daya complete din su ya Allah ka rike wannan auren ya ruku Allah Ubangiji ka sa wannan auren ya zamto alkhairi ga Baba Ado da shi da wannan sabuwar amaryar tashi ya Allah ba dan mu ba ya Allah ba dan halin mu ba Allah ba dan dabi'un mu ba ya Allah dan shugaba jagaba fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah ka biya mana bukata Allah ya Allah ka rike wannan auren Allah Allah ka rike wannan auren mahasada ka ba su kunya Allah Ubangiji ya sa daga karshe kenan masoyawa ba ado kuma na fatan alkhairi a comment section amma idan Allah ku wannan kare muku ya daya wanda ke yawa hanci masha Allah sai ka tuna daidai lokacin da kake da irin shekarunta kai ma za ka ga kana buƙatar nasiha kuma ana ma uzuri domin ba komai za ka yi daidai a wannan karancin shekaru nata ba in ma 10 take da shi in ma 20 in ma 19 ne ba daidai ne kake yi ba a wancan lokacin to ita ma sai kai mata uzuri da haka kai mata nasiha kuma ka yi haƙuri da ƙuruciya da zaka gani wannan jazaman ne domin duk mace da take da hankali in dai yarinya ce bata haihu ta hayayyafa ba hankalinta ba ɗaya bane da na ita babban mace kamar yadda aka ce mace dukansa haƙarƙaran hagu ne a ɗaya wata tafo ta hankali ko mace tana fara hankali ne daga lokacin da ta haihu ɗaya kila zuwa 2 tukunna kun gane duk wannan haƙin ƙuruciya ya gama sauka akan ta daga lokacin da take da yaya biyu amma wannan yarinya ce dole za ka yi haƙuri da komai ita ma kuma dole za ka yi mata uzuri sannan kuma su ƴaƴa wannan family naka ne za ka iya haɗa su kai musu nasiha cewa kaza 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 ita kuma ga ta yanda za ta mu'amalance su tunda kai ka fi ta sanin su har ta zama ƴar gida Allah ba da zaman lafiya amma inda san samu ne to kaga wannan mai mada da karaba da ita inda tana cikin gidan a matsayin ta na wadda kuka shaku ta kange iyalanka kuka zauna lafiya ma'ana yara da sauransu to wannan ta zo daga ba to da abin zai fi zama net sannan a hankali za ta rinka koya yanda za ta mu'amalanci yaran gurin ita Maimunatu saboda ita ta zauna da su kuma za ta ga yanda take tafiyar da al'amara da su amma ita yanzu wannan training ne kan training zaka bata Allah ya samu dace Allah ba da zaman lafiya wannan magana wanda bai da ƴaƴa kuma wanda ƴaƴan nan ba wasu a gidan ba zai iya hango me nake faɗi akai ba amma ko da ban ci gaba da faɗi ba kai da kake da ƴaƴan kuma ka auro wata ta zo na da su ka ƙara auro wata agin ta zo na da su so a yanzu duk zaka rinka hasko me nake faɗi a zuciyarka dai na san cewa ba zai yi daga wannan yarinya amarya a ce daga ita ƴaƴanka za su zo na ba dole ne za a samu wata mai hankali za ta kula da su dai waye this and that
Allah ya samu dace, Allah ba da zaman lafiya. Duka ma'aurata da suke gidan aure Allah ba su daidaito, wanda suke samun sabani kenan. Wanda kuma ba sa samun sabani, ubangiji Allah kauda sabanin su zauna lami lafiya. Domin shi aure da kake kallo sai an hada da addu'a. Tunda shedan ba inda yafi kokari ya yaki ya ga raba kamar aure. Wanda ya raba aure cikin shedanu kanana har wani matsayi gare na musamman. An fici da shi ma fiye da wanda yasa aka kisa ko aka sata. So saboda haka shi yasa za ku ga aure sai an yi da gaske. Allah ya sa mu dace, ai ta hakuri ma'aurata, ai ta hakuri. Auren nan ma dai an fito dole za a je gidan wani, ba a sanya yake ba shi kuma. Kuma auren nan in ka kore ta cikin gida dole za ka auro wata, ita ko baka sanya take ba. So saboda haka kamar yadda Hausawa ake cewa da sabon gini gara yaɓe, wani lokacin gara yaɓan. In abu ne ya je ƙarshe tunda Allah ya yi igiya har guda uku ya yi saki, in ya je ƙarshe bayan da za a yi wasu subhanallahi wa iyazu billahi ba haka ake so ba, rabuwar ce tafi to hi arabin. Amma dai a yi ta haƙuri ma'aurata. Allah ya samu dace, amin sun ma'ana.